Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Al'ummar musulman duniya baki daya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi mazanmu da matanmu. Zan yi magana ne akan Hausa Film Industry. A gaskiya tun da nake ban taba kafa kyamara na yi bidiyo na dora shi a social media ba. Amma an zo daidai gurin da ya kamata dole sai duk wani coming artist na Hausa Film Industry dole sai ya fito ya yi magana. Akan wani dalili? Duk ilahirin manyan jaruman nan namu daga sama har ƙasa dukkaninsu matansu da maza akwai shugabanni amma kowa yana yin abin da ya ga dama saboda menene idan aka kira ka aiki za a baka kuɗin mota za kuma a baka abinci ka gama aiki kuma a sallame ka kuɗin aikinka ka tafi ka je kai rayuwarka da iyalinka babu wanda ya sani baka taba kafa kyamara ka fito ka gaya ma duniya irin alkhairin da kake samu a masana'antar nan ba. Amma da zaran Allah ya jarabce ka da wani ɗan lalura ba wanda kake ganin cewa kai ba za ka iya jure wannan jarabtar ba sai ka nemi guri ka zauna ka kafa kyamara kawai ka kama maganganu marasa amfani wa'inda kowa ya ji wannan maganganun ya tabbatar da cewa zalunci ne ga coming artist. Sabida me ya kamata a gyara wannan abu. Akwai fa shugabanni a cikin wannan masana'antar. Akwai shugabanni. Duk wani abu da aka yi maka wanda ya bata maka ko kuma kake ganin cewa ba a yi maka daidai ba ka wuce ka wanke kafa ka tafi ofis din Abba Al-Mustafa ka je kai masa ƙara mana ai shugaba ne idan har ya fahimce ka za a kawo maka masala a baka solution amma ba wai ka kafa kyamara ka zo social media kai ta yada maganganu ka sa kukan ƙarya kukan munafunci wannan ai ba rayuwa bace ba sabida me mu coming artist idan muka ce mu iyayenmu muna so za mu shiga film suna kawo wa a ransu cewa su ma waɗanda suke ciki me suka tsinana ko kuma yau da gobe ai ganin su ake sun fito media suna koke-koke suna faɗin cewa ba su kaza ba a yi musu kaza ba a yi musu kaza ba wanda kuma duk ƙarya ne saboda me ya kamata a kawo gyara a cikin wani abu ko kuma shi shugaba wanda yake jagoranta wannan masana'antar ya sa dokan cewa duk wanda ya kafa kyamara ya yi magana akan Hausa industry to ya fara kaiwa ofis ɗin da ake tantance fina-finan Hausa kafin a saki a ji a tantance shi maganar shi kafin a saki idan kuma an masa izinin ya dora sai ya dora amma ba haka ake rayuwa ba wannan ai zalunci ne kuma ba kowa ake zalunta ba coming artist ake zalunta saboda me duk wani coming artist ya kamata ya fahimci abubuwan da mutanen nan suke yi ba daidai ba ne ba wannan mugunta ce to tsakani ga Allah a gyara saboda a samu maslaha akwai shugabanni a cikin masana'antar nan kuma an san su ba a boye suke ba kuma suna aikin su daidai gwargwado yanda ya kamata a ce to a ba su muhimmancin su idan kuma mutum ya ki wallahi za a rika ɗaukar mataki akan shi ba gaira ba dalili saboda me